Ya abu na haka. Da ma an shi kuke magana ai ba shi ne ba. Ka kai babba. Ka tana haka ya jiye. Kaga yanzu shi ne ai. To ku fasa. Waje waya. Hakan ne ai ko aran su baka yarda ba. To yau dai zan ga abun da ake cewa wannan. Kaga dai haka da har yanzu ai. In ka yi haka. Kaga dai haka ne har yanzu ai. Kaji mana muna gani. Ya kai ko gaskiya ne? Zan fasa Allah. Ko gaskiya ne? Kaji mana muna gani. Ya fashe sai da cewa wannan. Wa sai gaskiya. A sai abu gaskiya ne? Ka da gaskiya ne wai? Ko ya goda abin ya Amma sai zan fasa koinan wallahi. har ka rike da muna fani wallahi bare kashi. Ji haka na gama ko sai na fasa koinan. Ka kara sai ta kamar da wai da biyu naka dinan ya shiga ɗaya wannan da wannan. amma wai dogo ka masa sosai. Ya mata ka ba mu Yakubu da shi ba yana gani kai ba mata ba. Dogo da ya sai fashe abin da kai kusa. Ya shiga ɗan ramin ka dinan guda biyu dinan kawai to in ka fashe shi wallahi mun san da cewa to kai kai kokari kai. Ramin nan. Kai wannan naka ya shiga wannan ma shiga. To in ka fashe to mun san da cewa kai wa gane. kun gane bismillah. Kada ciye. Ya ciye muna ganin ka. Ya ciye muna ganin. Allah ba zai bazu ba Allah wala. Wai ne zaka fasa haka? A sai musu nan gaskiya, a sai mutane suna gaskiya fa. Kai wannan abun ikon Allah ne dai kawai. Allah ba zai bazu ba.